Yana da kyau ku tsaya ku saurara, wannan saƙo ne na musamman zuwa ga iyayenmu mata waɗanda suke kula da jarirai ko kuma ƙananan yara a cikin gidaje. Wannan da kuke gani iska ce wato oxygen da ake sa wa jarirai ta hanci. Dalilin sa wa yara iska ta hanci shine abinci mahaifiyarsa take bashi shine yasa ya ƙware. Wannan ƙwarewar da yaro yayi ta sa wa yaron tari. Me ake nufi da ƙwarewa? Sannan kuma me za ku yi don gujewa faruwar hakan ga yaranku? A sauƙaƙe, ƙwarewa na nufin wani abu ya shiga hanyar wucewar iska ta yanda iska ba za ta na higa cikin hunhun yaro ba yanda ya kamata. Mafi akasari yana faruwa ne ga yara 'yan ƙasa da shekara 4 a yayin da ake ba su abinci ko kuma suke cin abinci. Abubuwan da za a kula da su wajen bawa yaro abinci don gudun kada su ƙware: a guji bawa yara abinci ko suna kishingiɗe ko kuma a kwance. A daina sa wa yara abinci kuma a tafi a bar su kaɗai, musamman 'yan ƙasa da shekara 3. Nau'in abinci da ke da girma kamar tuwo ko ɗan wake a yi ƙoƙari a gugutsura musu shi ƙanana kafin a ba su kai shi bakinsu. A daina barin yara suna wasa ko tafiya a yayin da suke cin abinci. A guji ba wa yara ƙanana cingan, gurguru da dai sauransu, da sauran abubuwan da aka san suna da sauƙi wajen wucewa ta hanyar iska. A guji ba wa yara abinci ta dole, domin hakan shi ma yana sa su ƙware. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Ku taya mu yaɗa wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Wannan dai shine. Allah ya sa mu dace.